Son waka ya ce mani murya ne yaya aka yi ne. Tuntun kai dai muke jira ga faru biyu su da abin. Muna mota duk cikin shiri kowa na fama jiran ka ne. Ya ce musu ku ya kuri kawai ni ma din ai yanzu ne. Tafiya sai na ce musu abokai ya gaji ya ce ya fada ma ku gajiya gajiya suna isa ku lafiya amma ya ce kai ku ka ji su fara suna ta dariya. A take kai kyawa aka ce da ranar sauyin sai ga wata gani tana zuwa kyakkyawa a gurin ta bayyana muka ce mata zaɓi tambaya ki za a fi ji ko da nan cina. Baki ne mu ɗan gurin Kano mun zo a samun garin mutum ita matan take zuwa ta zo domin ta yi garin ya ce faɗan aikwala shi dokin da aiki sabon yake yadda da tsoron farin ciki fara da gani a idan sai.